أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا إن شاء الله أيوة أنيتي من البركة أنا فسر مفرج كذا سيري وانا كركم التاب من الله كم كنا مسوسكراب سنكون كشار دون مسوسكراب سنكون كسام كنا على مرتبورا دون مسوسكراب بيو مكسام بيان سبوداكا ما لي يجي شيء كذا مفرجيا نوجي دجاج زرو كمردن سندا kuma dan sandan wanda ba za a amince masa ba wato mara gaskiya kenan bai da gaskiya ba abin yarda bane ba ma a ce ka san dan sandan daga gashi dan sanda sai kuma ya rike da sai kuma kada wa ya zubillahi Allah mana tsari ya raba mu da halaye wanda Allah ba ya so wurin aiki ko kuma a da harkan neman abinci mu Allah mana tsari Allah ba mu halas ya raba mu da cin corruption Allah sa mu dace sannan kuma mallaci ya ce irin wannan in ka ganshi duka ne matsalar shi dan shi mutum ne wanda ko dan uwan shi ne tsini ko abokin shi zai iya mai abin da zai maki shi idan kawai samu wani abin duniya a gare shi sannan kuma har ila mallaci ya ce idan wani al'amari ne ko wani sha'ani kake yi ma kake son ka kusa wanda akwai wasu mazaje a wurin wanda za ku yi aiki tare da su to sai kake ganin kada to haka ana yi maka nuni ne da kalmar tsari ko kuma karbi da abin kuma kaga kana da karfin zuciya za ka iya sai ka dinga addu'a ana dai maka nuni akan kuta ka tsantsan sai Allah sa mu dace saboda a cikin su akwai wanda zai iya cutar da kai akan wannan mu'amala da za ku kulla sannan kuma mallaci ya ce kada ya kan yi nuni a bisa barau saboda haka kana mafarki kana ganin kada yana shiga gidanka ko kuma yana zuwa kofar gidanka to ana yi maka nuni da insha Allah akwai barayi da suke ainihin sa ma ido ta gefen gidanka ko suna shigowa ko kuma sun sa ido suna so su shigo Allah kiyaye sannan har ila yau shi kada yana nuni da ha'inci wato maha'inci mutum mai ha'inci mallaci ya ce shi maha'inci yana da bambanci da barawo sannan kuma mutumin da yake mafarkin kada a shagon shi mota dai masana'anta ta ka wanda dukiyar ka ce kake juya sannan kuma kana da yara ane maka nuni a cikin yaran nan akwai wanda yake ha'intan ka wurin taba ma dukiya ba tare da yasa da kai ba amma ba za a zargi wani ba za a ga ai ta ka dan sai ka dura kana addu'a insha Allah Allah zai bayyana maka shi ka ga in sallama ne sai ka sallame shi dan kada ya karya ita dukiya ma dan rayuwa ne Allah samu ya zai dukiya mu albarka ya da mu da mutanen kware wurin ji harkan ji dukiyar mu sannan kuma mallaci kada yana yin nuni da dan kasuwa azalimi wato mai ha'inci kenan sannan mallaci mutum da ya farke sai ga kada ya kama shi ya ja shi cikin ruwa to hakan ana yi sanin wannan mai farke ana yi sanin